kake nema na? Wallahi ne. Wajen da lahiya ko? Lahiya lo an tashi lahiya. Lahiya nan muka tashi. Karanta mu talakawa. Daman nazo an san kuɗin nan ne da muka yi magana da kai. Kuɗi. Ana watan August. Ruwa sama ruwa ƙasa. Ni na sha buhun bala'i ko fitika banda. Kai in kare ma magana ma na bin da in karya Qur'ani tun jiya da dare. Ga matan ta gare gaskiya. Wallahi bana ko naira. Okay to yayi. Yanzu yaushe zan zo in anshi kuɗin nan? To. Allah ka su gobe zuwa la'asar. Zan isko ka har shagon baka. Kasan da kai ba ta ɓaci. Ha Allah. Bashi yanzu. Kai da Allah sawaki. Ana watan August ɗin kabe ni bashi. Ki ɗan kurma. Na samu ɗan ƴan buru uba kuɗi. 1,000. 1,500. 2,000. 2,500. 3,000. 1,500. Kai, ka bi wani ɗan iska. Ina ka samu kuɗi? Me ka ce? Ina ka samu kuɗi? Ai kuɗi. Ina ruwanka da na samu kuɗi. Lahiya me waru. To yanzu dai in ba ɓarawo ba, in dai ba ɓarawo ba wanda zai samu kuɗi wannan lokacin da aka cika gidan uwa ka samu ɗan kuɗi. Barawo. Wani ne barawo? Ni ne barawo. Wallahi ba sata su ne ba. To ina ka samu su? Wannan kuɗi da kake gani, kuɗin adashe ne. Kuɗin adashi. Wallahi tallahi. Kaga 1,500. 1,500. 2,000. 3,000. Kaga su nan kuɗin adashe ne. Wallahi tallahi. Amma dai kai dan kulma baka da hankali. Me kace? Na sha bala'i baka da hankali. Bani da hankali. Kanka ya kwance. Ai kai bayan adashi yanzu. Bayan adashi. Adashi ƴan bura uban rigima ake yi. Tsakaninka da Allah. Wallahi na sha bala'i hauren ƴan sanda ake zuwa. Akan adashi. Ana iya sa wuka a kakkashe ka akan adashi. Babban bura uban nan. Adashi. Kai. In baka shawara. Bani shawara. Ka bani kuɗin na in aje maka. Ka bar gari. Wallahi tallahi ba zan baka ba. Ba za ni baka ba. Kana iya rigima? Ba zan yi rigima ba. Tunda dai ka ce min na ɗauki shawararka. Ka ce adashi ana rigima. Ana rigima. Ni kuma wallahi ba na son rigima. To ka an aje ma. Tsaya ka ji. Abin da zai. Daman babana ya ce ni inda yana rigima za mu raba ƙafa da shi. Ni kuma ba zai ma san na yi adashi ba. Adashi daga yau na hita. Shikenan kawun aje ma. Tsaya ka ji. Daman kwasan harko ce aka bani. To wallahi tunda da ka ce min rigima ki ni ba na son rigima. An bani adashi na kwasa harko ni dama ni aka ba kwasa harko. To na hita. Ba zan ƙara zubawa ba. Ba zai ƙara gani na alƙur'an. Wallahi kaga tayata nagode. To yayi. Nagode. Nagode. Ai ko zaka ci ubanka. Zaka ci ubanka. Ina kudin adashin da aka baka? Ya kace Kudin adashe. tsaya sakanni To. kace kunan adashi adashi to ka sake ni mana ha Gudun ka ta ruga. wallahi ba zan ruga ba wallahi tallahi adashi na hita na gama To waɗanda suka baka kudi ha? ba kwasa farko ka bani ba kwasa farko ita ce ka bani To mutum nawa ya baka kudi? to ni adashi an ce mai rigima ake shi yasa wallahi ba na son rigima Ko ka kawo kudin da ka ansa. wallahi tallahi ba zan bada ba Ka kawo kudin da ni ka ba na son rigima baba na ce adashi rigima ake yi ni kuma na hita To ka kawo kudin nan. kudi an riga an bani haka Ba bebe kake ba ko ma wane ne yanzu sai da ka cire bada. gilashin ka ba na ganin idanunka Yanzu kana gani yanzu ina ganin ko ka bada kudin nan. wallahi Ka ba na sha ruwan Allah ka bada kudin nan. na sha tankin bala'i wallahi ba Ko ma mi ka